wa barakatuhu. Cikin ikon Allah kwanci tashi har mun shiga kwana ta 8 a cikin Ramadan yau. Allahu akbar. Shekara 1443. Bayan hijiran manzon tsina daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambayoyi ba za mu amsa su yanzu ba saboda lokaci ya dan ja kadan. Amma a gurguje wata magana na tambayi wani yaro rana ta yau ba asabar ba rana ta yau a Lagos dalilin jinkiri na ba a fara tafsir a wannan ranar ba nace da shi da Allah an tambaye ka anan Lagos da ku musulmi yarbawa da waɗanda suke ba ko ba suwa suka fiyawa ku shaka ba ka san musulmi sun fiyawa a Lagos sai ce mala amma ana samun canji ba dan kadan ba nace kamar ya yace da yawa yaran mu suna ridda zuwa ga kiristanci wannan magana ta so samin zuciya kowa ka ne ko ba haka bane sai ce dalili kuwa tasirin coci coci suna daren ƴaƴanmu da abubuwa na alatu daga sai ce abinda masallatanmu ba su yi abinda ya faɗa ke yace sai ke iske su coci na iya ɗaukan nauyin yara su je su yi karatu su dawo sai sun tafi da wani saƙo kenan za su dawo ba tsoron karantarwa kaɗai ba na'am shi ne jigo amma shi yana kallon ɓangaren tattalin arziki ne sai ga su sai kaza ka ga a masa a coci an sai kaza tsarinsu daban namu daban ko shakka ba bai ko ba haka ba kuma addinin gaskiya shi ne wannan amma bai kore wancan ƙarfin tattalin arzikin da kake magana ba ya ce malam ka gani ubana a ummul qura ya karatu a makka yaron sunan shi ashraf bai rabe ne satin da ya wuce ashe sakon shi ne sai aka wayi gari masallatai kwata a ƙasar hausa ba su da ƙarfin tattalin arzikin riƙe kansu da kansu kuma su waye al'umma ce za su kiyaye to amma masallatan ba su da wannan daraja da ƙiman a da yawa daga cikin zukatanmu barin tambaye ku ku gaya min masallacin da a wannan ramadan zai iya mallakan ainihin trailer shinkafa 100 mallakan masallaci zalla ba wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi bayar ba to me dalili in malaman suka ce ku kawo a ce sun yi roƙo in aka ce a taimaka a ce jama'a an matsa musu to ne za a yi kenan to wannan mentality ne mara kyau a cikin kwakwalenmu mu mun zaga duniya mun ga inda masallatai suke na'am mu ma haka alhamdulillah amma za ka iske masallaci zai iya san duk gidajen da ke kewaye duk a mai da su don Allah kawai ba kayan kowaye ba ba ka da wannan a ƙasar mu ruwas ya ta yi mana yawa ɗan firiri sai ka iske mutum miliyan ɗaya idan ya je shopping complex ba komai ba ne amma 10,000 sai a yi ƙaraya da shi inda aka ce masallaci kuma kowa in ya toso je ka masallaci a baka taimako yana da shi amma sai ta bakin wani wai hannun ƴan dambe to wancan magana da yaron ya gaya min sai na ga wannan magana kusan haka ne za ka iske coci ta mallaki jirage da kaza da kaza tsarinsu daban namu daban amma abin da muke cewa dole daga cikin saƙon masallaci ya iya ɗaukan nauyin dubannin yara da aka mutu aka bar su ba su da iyaye daga cikin saƙon masallaci ya iya ɗaukan nauyin sama yara admission da aikin yi ya iya ɗaukan mataki ko na shari'a ne a koina idan ta kama to amma makircin baturen mulkin mallaka sai sassaɓe wannan kuma sai aka gama da 'yan boko da yawa cikinmu 'yan boko duk mu ne 'yan boko ai ko ba haka ba sai aka sai muka karkata zuwa ga tallata wancan aƙida ta bature to da haka ɗaukan nauyin al'amura na masallaci da ayyuka wannan ina ba ku ne a taƙaice in ba ka ba lakca ce mai zaman kanta saƙon masallaci zuwa ga al'umma risalatul masjid ila al-mujtama kuma dole sai da kuɗi sai da hali da sauransu sauraka in aka ce da ku ku yi kaza na yi ma'addini aiki ka yi da iya iya wanka la'alla matakin kaiwa ga ainihin fita daga hali na wayoni ya suke na dai ba ku misali ba masallacin da a Kano kai a arewa gaba ɗaya ban san kudu ba da zai iya Boston a ce yana da trailer shinkafa trailer 100 na raba ma jama'a to amma su ka je ka gani za a ga coci malam har musulmi suke ba su shinkafa
annabin ƙarya nan da ya mutu mai suna TB Joshua me yake a lokacin za ga mace da hijabi yana bata kuma ta durƙusa ya dora hannu akan ta kuma ga cross tare da shi sai muka mai da masallaci kuma shikenan kawai har Bahaushe yana da wani isgilanci wai talauci kamar beran masallaci ba ana faɗa ba ma'ana masallaci me yake ciki muna zaluntar kanmu da kanmu ya kamata ku sani nan ne jigo nan ne cibiya nan ne asalin makaranta ta annabi Muhammadu ba masu ɗaga masallacin face ni da kai da ku su wani da iliminsu su wani da dabararsu wani da kuɗinsu amma ba ku ajibu ga karatu ku ce na mutum ɗaya ne kawai naka zo neman taimako ga cewa akwai lai ba matsi ciki in aka ce kawo an ce ka kawo ne dan za ka iya ba a ce ka kawo abin da ba za ka iya ba in ba za ka iya ba ka ce za ka yi ba ma so ba kuma lokacin da za ka taimaka masallaci za ka je ka yi ƙornafi don Allah kar ka bayar don kar ka ɓata aikinka wannan lokaci zai kyau saboda jan hankalinmu kan agaza mu addini Allah ka sa mu dace wannan kenan na biyu wato wata 'yar uwa masu bin tafsirin nan suka ce malam bana ba a mana jelar raƙumi ba kun san tafsirin nan tun shekara 22 a nan masjidin sahaba aka fara 1999 ko da uku ma abin ya koma Kaduna Kadfoli to a lokacin mukan yi abin da muke kira jelar raƙumi sai mu ɗauko labarin sabai cur mu faɗa to wannan 'yan uwa suna bibiyan wannan ƙwarai to sai na ga yau a gurguji kan fara tafsiri madadin tambaya bari na ɗauko muku labarin wani sahabi mai suna Hajjaju ibn Ilat domin ka san sahabbai su ne kan gaba saboda ƙaunanmu da su ya sa masu sunan masallacinmu masjidu mai sahaba Allah ka ba mu albarkacin su Hajjaju ibn Ilat al-imamu ibn Kathir cikin al-bidaya wan nihaya juz'i na hudu ya ɗauko labarin shi ya ce shi ne Hajjaj ibn Ilat al-Bahazi thumma salami ko kuma sulabi araftun ya ambaci labarin shi da shi da Musa ibn Uquba kun san me ya faru bayan an ƙare yakin khaibar a shekara ta nawa aka yi shekara ta 7 sai ce ya Rasulullah na zo in musulunta ya bar makka dan ya ji labarin secret na annabi ya gaya wa kafirin makka sai ya musulunta ya ce to ya manzo Allah na musulunta ne yanzu amma ina so ka bani dama zan tafi makka ina bin su ba su sukan kuɗi da yawa amma in ka yarda in tafi to ka bani izini na faɗi magana ba gaskiya ba ce maganar amma yake ɗan zamba annabi ya ce je kai Hajjaj kenan ibn Ilat ya ce na bar ainihin wurin yakin a Khaibar na nufi makka ina zuwa Finatul Bayda wata unguwa ce kamar ka ce kora kafin ka shigo Kano ko ka ce da ƙarfi don kusa-kusa ne kafin maka suka yi cincirindo mai labarin mutumin cin wasu waye mutumin manzan Allah sun san Hajjaj nasu ne da suka hango suka ce eh Hajjaj ya aba Muhammad mal khabar ya labarin mutumin sai ce ai na zo muku da abin da zai faranta muku rai suka ce ya ce ƙwarai kuwa a yana so in gaya muku Muhammad kan an gama da shi an samu galaba a kan shi mutanen sun ma kama shi sun ce nan maka za a kawo a kashe shi malin suka yi ihu suka kira lata da uza da hubal sun ji daɗi sun ɗauka karinsu ya kama zomo ne yaƙi ɗan zamba ya gaya musu ne saboda yana bin su bashin kuɗi da yawa ya ce to amma kun san ina bin ku basussuka ku yi maza-maza ku biya ni don nima na garzaya in ji a ɗibi ganiman gamawa da shi suka ce a guje kuwa ya mutane maka ku biya Hajjaji kuɗin shi ya ce wallahi ban taɓa ganin biyan bashi irin lokacin ba Abbas dan Abdul Muttalib kaga baffan annabi ne sai ya samu labari lokacin bai musulunta ba sai abin ya bata masa rai yace kai Hajjaj cikin sirri yace Hajjaj wani labari nake ji dan dan uwan nawa sai ce Abbas magana ba haka take ba amma zo mu je mu samu ri a boye
kuma iya bakinka yace ina tabbatar maka Muhammad bai taba samun galaba irin wannan lokacin ba yace Allah yace Allah tun kai shiru shiru ka fada yace yanzu ma Safiyatu yar sarkin su annabi ya aureta ango ne yanzu haka an gama da Yahudawan Khaybara yace amma dan Allah iya bakinka bayan kwana uku in na bar maka in yaso duka gaya musu su kuma galbotarai su sosaye suka biya Hajjaj kudin sa na hannun wata mace ana kiranta Ummu Shayba bintu Abi Talha irin Usman Abi Talha da muka muku jiya malan suka biya Hajjaj kudi madudu bayan kwana uku yayi ban kwana suka Hajjaj muna jira ce ni ma ina jira ya bar gari kenan sai Abbas ɗan Abdulmuttalib ya caba ado to a ka'ida in yi ado to da labari suka ce ya Abbas me labari yace za ku ji daga bakina baka da labari Muhammad wanda ya kauce hanya an gama da shi yace tsaya ku ji bai taba samun galaba ba irin wannan lokaci suka ce ma fa taqul me kake faɗi man akhbaraka sai ce allazi akhbarakum huwa allazi akhbarani wanda ya gaya muku shi ya gaya mu ya zo ya karɓi kuɗin shi ne kuma ya kwashe kuɗin shi kuma kun biya shi kuma ya musulunta suka ce wallahi anta lasadiq wallahi gaskiya kake faɗi suka ce wallahi da za mu ga maƙiyin Allah da ba abin da za mu da shi yau maƙiyin Allah ya kwashe kuɗi ya tafi Hajjaj kenan ibnu ilaat musuluncin sa yake to daga nan malamai suka yi fincin hukunci suka ce ashe a yaƙi zamba ya halatta sun ce wo is strategy yaƙi dan zamba ne to wannan shine ainihin raƙumin me nake cewa jira raƙumi na wannan karo je ga aya ta gaba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fa kayfa idza asabatkum musibatum bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid 'anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha qala Allahu tabaaraka wa ta'ala 'azza wa jalla 'azza min qa'ilin 'alimin fi kitabihi al-karimil 'azimil majidil muwaqqiril mubajjalil mu'azzam القرآن الكريم آية ميلمبا ستين دبيو أشكن ون سورة ميلمبا هدو ديدي فكيف إذا أصابتم مصيبة بما قدمت أيديهم الله يتي يومي زي بيو بايني سوات أن متاني إذا مصيبة تساميس سبو دا أبند حننس يا أيكتا ثم جاءوك سننس زوغ ريكا يحلفون بالله سنة رنسوا دا الله سنة شو إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا والله يا رسول الله با ابن da muke so mu yi illa kyautata aiki da kuma neman daidaita jama'a wato ana magana zuwa ga wasu daga cikin munafikai waɗanda in aka ce ku zo zuwa ga Allah mai Allah ta'ala ce ra'aital munafiqina yasudduna anka to ma akwai na kirki cikin su za su yi abin da ya kama da munafinci ba haka bane in aka rutsa shi ya rasul Allah wallahi manufan mu gyara ne to waɗannan sai Allah ya ce أولئك الذين يعلم في صدورهم ما في قلوبهم وأن أي الله يسن أبن دكي يشكين زكاة تنسو فأعرض عنهم ككود كي كبسو وإذهم كي مسوا أزي وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا كجايا مسمغانا بليغا مي إسا جايا أنك تي القول البليغ مغانا ودتكي ديريوا وجن إيد ساقو dan kake da ilimin balaga magana mai saukin fahimta mai kaiwa ga kwakwalwa zuciya ta gamsu da kyawun magana da tsaftar magana ita ce alqulub shi yasa a shari'a baya halatta fadin magana mai kaushi ta zagi ko batunci
la wannan bai halatta magana mai kyau zaka fadi ita kanta da'awa abin da take bukata kenan da mulatafa Allah ta'ala yake cewa kamar da muka ji wato ainin ka gaya musu cikin rawukansu zance wanda yake mai isa matuka wajen mika sakon da ake bukata Allah ka datar da mu wama arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله الله يتشباب ونمنزو دمك أي كوشي face da niyyar ayi mai da'a bisa dokokin Allah duk wani manzo da Allah ya aiko to Allah ya aiko shi ne li yuta'a dan ayi mai da'a da'ar bi idnillah da iznin Allah tabaraka wa ta'ala araftum sannan sai Allah ta'ala ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ina ma da waɗannan mutane lokacin da suka zalunci kansu saboda aikata munafinci ko sabo ko kaucewa ja'uka ina ma su zo gare ka ya rasulullah fasakhma rasul manzon allah fastaghfirullah su nemi gafaran allah manzon allah kuma ya nema musu gafara da sun yi haka lawajadallaha tawwabar rahima da sun tadda allah mai yawan karban tuba rahima mai yawan gafara allah ka karbi tuban mu ka kuma rahamshe mu aya ta gaba فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما فلا وربك لا يؤمنون الله يتشيرن صوى دعوبين جزينك فنان أي الله يتشير فلاني ya kore ne ko ya tabbatar ne ni ya ce fala la ai korewa ce in na ce kana son alƙalami sai ka ce la me ka fahimta negative ko positive kenan ba na so to na Allah sai ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum kana nufin kace Allah ce a ba na rantsuwa malamai suka ce ana kiran wannan sila kawai ka kira shi sila ba wai ziyada bane suka ce Allah mu za'ira suka ce ma fi kital ziyada babu ziyada kace da shi sila khalas rantsuwa da ubangijinka ya rasulullah la yu'minun mutani ba za su kasance mu'mine na gaskiya ba to kaga nan Allah ya kore ingancin imani daga mutane sai sun yi wani abu hatta yuhakkimuka sai sun mai da kai alƙali kan abin da ya faru tsakaninsu la ilaha illallah kenan imani baya tabbata lokacin da aka yi ja'in ja sai an mai da manzon Allah shi ne alƙali shi ne mai yanke hukunci shi ne arbitrator ga yanda ya kamata a yi shi ne hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum cikin abin shajara ai waqa'a kenan abin da ya faru tsakanin su kenan bayan sun sallama wa annabi sharadi na farko kenan su yi tahkimi ko thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima sharadi guda biyu su mai da kai alƙali sannan kasa samu wani kunci cikin hukuncin da kai biyu wa yusallimu taslima su sallama sallamawa wane mutum ashe cewa ne masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam bai isa ba sai in an ga alaƙar ka da sunnar shi duk mutumin da za a ce sunnar annabi ta ce ka ce to ai ga abin da malam wani ya ce to wannan mutumin yana ja'anja da manzon Allah ke shikenan kawai ga aya ta 65 fala rabbika a rantsuwa da ubangijinka ba su da imani sai sun alƙalantar da kai ka zama kai ne alƙali cikin abin da ya faru ai Allah ya san duk malamin da kake takama da shi amma bai kira su ba annabin sai ya ce na'am malamai aikin su su gano me Allah ya ce me annabi ya ce
amma bisa doron bayanin annabi Muhammad lokacin da kace fahimtar ka kake so abi ta annabi to ka ga mana ba musulunci kake ba wani addini kake so to ba kuma za a bi ka ba to kuma muna da irin wannan musifar a duniya yau sai a rabe da annabin a shigar ba sababbi kuma a ce a kar ayi magana a kyale wannan zaluntar kai ne fala wa rabbika ku sake jin ayat da kyau da ran tsaye da ubangijinka la yu'minun basu da imani hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima sharda uku na tabbatar da imani su mai da kai alkali kai kenan in kai yanke hukunci su samu kwanciyar hankali kace ni ba abin nabi ba la sannan wa yusallimu taslima su miƙa wuya har abada domin a iya yanke hukunci a lokaci guda kace to na bar annabi shi ne alkali na misali ka samu sharadi to sannan kuma can amma sai ka ji to amma inda kaza aka yi har ka furta to kenan ka samu haraj a zuciya ko kuwa ka samu kunci kenan to sai an samu korar wannan kuncin to kina ka mai da shi alkali kuncin ya koro amma kafin a yi dogon tafiya sai ka ce kai na canza to ka rasa wa yusallimu taslima kuma kenan dole sai ka hada abu guda uku dinnan to wannan ne yake nuna fa haƙiƙanin imani da haka ƴan uwa ku sani annabi yana cewa inna silatallahi ghaliya sallallahu alaihi wasallam yace kun ga commodity na ubangiji akwai tsada fa aljannar Allah da tsada sai ka haƙura da son zuciya ka haɗu da dadin zuciya Allah ka ba mu haka amma son zuciya bacin zuciya suka ce wannan shine dan haka alamomin son manzon Allah guda takwas ne daga ciki akwai waɗannan ba kawo su zanyi ba daga cikin alamomin kana son annabi ka mai da shi alƙalin aka samu ja'inja misali wani yace da kai ai aswaki ba sai an ci aswaki ba tunda broshi da ma clean ya wadata sai mu ce a'a ai muna da asali ai tunda annabi ya ci aswaki me yasa ba za mu hada biyun ba mu ci aswaki dan sunna ne annabi na cin aswaki a wuri biyar mun karanta da ɗaliban da muke karanta sunna sa'i da ko a phase 3 wuri biyar annabi ke cin aswaki kun gane to ba za mu bar nan saboda broshi ba muna da origin ko masu cewa zakar fit da kai ai ba sai ka ba da abinci ba suka ce ka ba da kuɗi kawai haka yawanci suke a America da Turai ko mun gaya musu abinda kuke is wrong totally wrong a to ai mazhabar Abu Hanifa Abu Hanifa Allah ya ƙara masa rahama babban limami ne abin koyi amma babban limami annabi Muhammad ga abin da yake sai suka ce to ai mu abin da muke gani anan misali America kenan ai mu anan to malam wazi bukaci abinci shinkafa da dawa nace fada ku kai duk dan adam yana bukatar abinci kuma in kuna ganin ba da abincin ba zai gagara ba ko aika Africa ku ce ku fidda mana zakka da abinci a gida dai kenan sai suka ce to ai wasu daga cikin su amma da yawa sun gane gaskiya sai wasu ke cewa to ai yanzu idan ka dawo abinci ka ba talaka sarrafa abincin da gyara shi sai kuɗi ina yake da kuɗin nace sannan ku sarakin hikima kun bi annabi sanin cewa talakawan suna bukatar kuɗi kenan a lokacin shi ko are you wise bai san da talakawan ba bai san suna bukatar kuɗi ba mutum ba mai son kuɗi ba ne wa innahu li hubbil khairi la sharri mutum yake nufi amma duk da haka yace abinci za a bayar wace hikima ke gare ka na uku nace to inda gaske ne ku ba da abincin kuma ku hada da kuɗin inda gaske kuke kuma sai ka iske wannan masallaci an ce a ba da dala 100 wannan kuma dala 50 wannan kuma wanne ne ya daidai da abin da annabi ya faɗa ce da tara kuɗi ne kawai kuke ba za mu bar madarar sunna zuwa ga ra'ayinka ba abadan araftun Allah ya ce wallahi ba za ku yi ba ina kore cewa akwai masu ba da fatawa a ba da kuɗi ba akwai wannan fatawar ma fatawa ce marjuha wadda aka rinjaye ta muna da nassi ba ma zuwa maganan kowaye da u kullu qawlin inna qawli muhammadin fama aminun fi dinihi kal mukhatiri jima 20 alfazazi yace ku bar magana kowaye in ga magana annabi muhammadu yi wanda ke da dahir da tabbas kamar wanda ba shi da tabbas ne shi wannan Allah ta'ala ce ne na ilmantar da kai da ni da kai kuwa kale muke daga abin da ya karantar to kamar da magana ka magana shi abadan ba zai tabbata ga ahlu sunna na gaskiya sai dai idan ahlu sunna ne akwai ahlu sunna akwai ahlu sunna
Allah ka kyashe mu da sunsunawa. Amin. Saboda Allah na cewa ba za ku yi imani ba sai kun maida annabi alƙalin ku dai kenan, sannan kar ku samu takura da kunci a zuci biyu kenan, sannan wayu sallimu ku miƙa wuya miƙa wuya. Allah ka ba mu irin wannan imanin da kiyayewa. Aya ta gaba. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا سمعكما وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما نعم ولهديناهم صراطا مستقيما ولن أعيق دعوك تارسكي zaka iske aya tana da alaka da wadda ta gabace ta ko baka ba da wadda kuma ta khalifance ta mai zuwa baya kenan araftum saboda shi qur'ani sashin shi yakan fassara sashi aurare da yawa Allah ta'ala ce walau annaka tabna alaihim anqutulu anqutulu riwayat warsh anqutulu ko anqutulu a wannan riwayar da zamu rubuta musu mu ce ku je yaki ku kashe kanku mutanen baya idan mutun yayi laifi a gida sai a sanya musu riga a ce ku kashe kanku ina rigar duhu Allah ya ce da zamu ce da su uwa da uba da dangi kowa ya dauki takobi ku kashe kanku wannan shine tuban da zamu ce ku yi haka aw ikhruju min diyarikum ko ku fitake ku bar gidajenku a matsayin tuba ku dan dane radadi na zama babu gidan zama kaddara da wannan shine tubar da muka ce ku yi ma fa'aluhu da ba su yi haka din ba ko illa qalilu minhum sai kadan cikin masu imani wannan ke nuna maka wato yanda imani yakan je sama can kololuwa Allah ka ba mu irin haka kuma yakan yi ƙasa Allah ka kare mu amma tsaya ولو انهم فعلوا ما يؤذون به والله اذا سن ايكتا ابند واذي كنونا cewa su yi to la kana khairan lahum da haka din shine alkhairi gare su wa ashadda tathbita da shine mafi tsanani wajen tabbatar da digadigan su akan hanya madaidaiciya wa idan yoda sun yaka kuwa la atainahum min ladunna ajran azima da mun ba su daga wurin mu lada katafare gagaru mai bijimin lada kuwa ba wannan kadai ba wala hadainahum da mun shiryar da su siratan mustaqima hanya wadda take mai kakkiya Allah ka kara mana as-siratal mustaqim ci gaba wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allah alaihim minan النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ومن يطيع الله ومن يطيع الله والرسول دون ده ما الله ده منزو داء كاغا شرطي كيان كو باكا با كمر كاتشي دون ده زو اجي دولي تو اي مغانا باتي تيكا با اي سوى ده شي وان ده كاغا يا مي ينا جرى جسا كمكو كو سونا كيران سا واتو ايكين شرطي da ke bukatar amsa sharadi fi'ilu shart da jawabin shart ka ce duk wanda ya zo da wuri zan bashi kyautan bayro okay to wannan shine amsa din kaga magana ta cika duk wanda ya hanzarta ya zo to ya zauna a kujerar farko amma an ka ce duk wanda ya hanzarta ya zo sai kai shiru shi wanda kake gaya mai yana da kishiru an to me zai biyo baya saboda ka bashi jawabin shart ba ko baka ba ka bashi fi'ilu shart ne to nan sai Allah ta'ala ya ce haka ne ko wa man yuti illaha wa rasul duk wanda ya bi Allah da manzon shi sharadi ne ina amsa to ga amsa
fa ulaika to su irin waɗannan suwaye masu bin Allah da manzanto irin waɗannan ma'alladhina an'ama Allahu alaihim suna tare da bayin da Allah ya lullube su da ni'ima kaga da sai Allah ya shiru to sai baka detail kamar suwa sai ce minan nabiyina na daga cikin annabawa was-siddiqina da masu gaskiya irin su sayyidina Abubakar as-Siddiq was-shuhada da masu mutuwa shahada was-salihin da bayin Allah nagartattu an jera samfurin mutanen kirki guda nawa annabiyin insha Allah tashi a tutar annabiyin da as-siddiqin da ash-shuhada da as-salihin Allah muna roƙonka wannan kyautar mun san ba mu da aiki mun san rashin kirkin mu ni na san mushkilar kaina in ba rahmar Allah ba zan kai labari ba kai ma ka ji haka ba ma Allah ganganci kai ba kowa bane ni ba kowa bane idan manyan bayin Allah suna tsoron kiyama to mu asuwa Usman dan Affan yazo ya wuce kabari sai tsaya yana kuka suka ce a kai da ka aure ayin annabi biyu kuma ana kiranka zunnurai sai ce da Allah ku kyale ni kawai ni ba ina kuka da mutuwa bane ba na tsoronta lokacin ta yazo ta zo yace abinda ke sa ni kuka kun ga wannan akwatin sai nuna kabari in an kunshe ni anan an tafi an banne a wani hali zan kasance shi ke kukantar da ni sai tafi ya bar su kai ka san kowa haka yake annaba sun shiga kabari gaba ɗaya wani ne bai shiga ba amma bari ba ku quiz sun ce akwai annabin da kwata-kwata ba abin da ya shiga kabari ba waye kuma ya mutu to shikenan ku shiga duniyar bincike da karatu ku ba da amsa duk ba su bane ku nemo ansa a ƙarshen darasin in ba ku samu ba kila in ba ku amsa saboda Allah ta'ala ce madalla da irin wannan rafiqa haduwa din a hada ka da annabawa da siddiqai shi yasa malamai ke cewa duk mai zagin sayyidina Abubakar tababbe ne kun san dalili sai dai idan ba zai karanta Fatiha ba in dai ku za ka karanta Fatiha to za ka ce siratal ladhina an'amta alaihim hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su to su wane ne kai ni'ima a gare su Allah ya baka amsa a cikin suratul nisa menene Allah ya ce yana cewa ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina Abubakar ba siddiqi bane to kaga magana ta kare kenan mai taba baka sai dai kare karanta Fatiha in ba haka ba duk bakin cikin ka ko kai ne na tanya ho kan bakin ciki dole kasancewa sai na Abubakar siddiqi ne araftun Allah ba mu albarkacin su masu taba darajar sabai Allah ka san su kai maganin su ya rabbul alamin aya ta gaba يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا كافون كجي قبل ذلك الفضل من الله بمفسرة تبعيكو الله تعالى يقول ونن كوتد كجي دي هذا ما سي إيماني دا النبوة دا صديقي دا مشهادة الله يقول ونن فللا تيرك الله انك تيه فللا wani abu da za a baka shi dori kan abin da kai shi yasa Allah ya ce mai was'alullaha min ku dinga roƙon Allah daga falalar shi ya baka lafiya ka ji kwata-kwata mallan ka shekara guda komar ba kai ba wannan falala ce daga Allah wannan ba a kiranta rahama eh rahama ce amma extra abin da ya karu kan bukata na dole falala ake kiran shi kun gane ya zama kana da abin da za ka ci daga nan har shekara guda wannan falla ce daga Allah eh ta haka za ka ga amma ka sukance hadha min fadli rabbi masu kuɗi suna mutawa kofar gidansu wannan daga falalar ubangiji na ne ma'ana abu ƙari na'am dukiyar Allah ya baka gashi nan faka faka falafala wani kuma ba shi da wannan dukiyar
kar kai girman kai kar dan bafin sa kai ba la'alla da dukiyar agun Allah ya fika daraja shi ubangiji yana kallon zakatun mu ne Allah ya gyara zakatun saboda Allah ya ce ita wannan abin da kuka ji to falala ce fa daga Allah wa kafa billahi alima ai Allah shine maishi wajen sanin bayin da suka cancanta da irin wannan haduwa din Allah ka samu na cikin su sai ayat da ka karanta sake karanta ta يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا تكاغان شما مغانا اكي دنگاني دا منافقين ودن دا سكي جن كفا إدن جهادي يزو كوبي تا غوا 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 تزو الله يشي وإن منكم لمن لا يبطي أن شكينكو أكي واندكي جن كفا يا أيها الذين آمنوا ياكو ودن دا سكي إيماني خذوا حذركم تو بكو يكفى كفى شيني حذركم معناكو يكفى كفى انغاني كو فانفروا ثبات كوبيتا غباداي cikin jama'a wajen fita jihadi aw infiru jami'a ko kuma ainin ku fita gaba daya thubatin dai dai kun kuna ko kuma ku fita gaba daya wannan ana karantar da mu abin da suke kira dabaru da hikimar wato gogormiya in aka zo fagen karawa da makiya addinin Allah sai Allah ya ce wa inna minkum laman la yubti an cikinku akwai wadanda sukan ja kafa sukan yi sanya sukan yi nawa sukan yi baya baya la yubti an kenan wadanda ku har suke sace guyuwa fa in asabatkum musiba idan kuka je yaki ya ku mu'mine kuka gamo da musiba aka kashe ku qala sai ka ji irin wadannan munafika masu jada baya suna cewa qad an'ama Allah wallahi Allah ya ce miki kaga ban fita ba da hada ne za a gama kaji fa Allah ya yi min ni'ima id lam akum ma'ahum shahida na ma ban tafi gun yakin ba ina zaune a gida to amsa ai tana zuwa nan gaba Allah ta'ala ce me ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما تكاغا أبنغري نفركو فإن أصابتكم مصيبة كوبا كبا إنكو غمودة كريا كو مصيبة أنسى مغالبا أكنكو sai sai munna dama ban je ba na huta to a ɗaya bangaren kuma sai Allah ya ce wala in asabakum fadlun min Allah amma inda za ku samu falala a wajen yaki ku samu ganima ku samu nasara kan kafirai suna ganin dukiya da ganima raba raba to sai ka ji layqulanna ka'allam takum bainakum ubnatum kai ka ce babu wata kauna tsakaninku yana cewa ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima ina ma ina tare da su wajen yakin nan dan nima na rabauta rabauta wadda take babba to kenan kaga ashe abin da ke musu jagorancin tafiya samun duniya ita ka bautar Allah lokacin da ka gina ta akan samun duniya kawai akwai matsala domin ta yiwu samun da ka je tsamani babu shi ya za ka yi yanzu ka ɗauki misali aikin hajji zaka fidda kuɗi mai yawa kuɗi ba na wasa ba ka biya kuɗin kujera kila karama ko babba kuɗin masauki a maka duk aljihunka zai fito zirga-zirgar motoci hatta abin da za a baka na likitanci magunguna duk cikin kuɗinka ne fa kuma kana son kuɗin nan eto amma da yake Allah ne ya kira ka baka yi rura wannan kuɗin ba har ma mu yanzu muna jin ciwo in ba mu samu mun je ba kuma kuɗin ko nawa ne zamu bayar to wannan alamar imani na da kyau kenan Allah ka haɓaka imanin mu kuma wani abu na baku misali ɗaya ne kawai wani abin da zai baka sha'awa game da aikin haji duk cin kwakon da kai duk wahalar kana Allah ka dawo gida kana dawo gida sai ka ji ina ma sake komawa gobe wani sirri ne daga ubangiji ko ba haka ba
ruwan zamzam da muke sha ai ba shi da gardin da kake tsammani amma shi kake godo ka samu ka sha duk lokacin da ka shiga harami a makka ko a madina za ga mutane suna jeri a je a ɗibi kofin nan a sha saboda an san ruwa ne da ke da daraja sama da daraja gama gari na ruwaye na duniya wasu ma har suka mai da shi ne abincinsu ba sa shan wani ruwa har abada har su dawo gida ni ba zan ce sun yi shishigi ba neman lada ne ba kuma kwantitin ake magana ba ai nagartan shi yasa kake iska har mutane ma kan yi tsaraba suka wannan ba ku misalin yadda mutum zai kashe dukiya ne kan aikin alkhairi Allah ka ba mu dukiyar mai yalwa mai tsafta mai nagarta domin aikin kirki arafton aya ta gaba Allah ta'ala ce mai فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما الله تعالى يقول فليقاتل في سبيل الله الذين زوا كرشن عين آية الله يقول suke sayar da kun gane rayuwar duniya su sayo ta lahira to maza su ci gaba da yaki saboda Allah shine ma'anar ayar falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna alhayat dunya wadanda ainin suke sayar da rayuwar duniya da lahira to su ci gaba da yaki yaki anan gogormaya ce idan ka tsaya tsayin daka wajen kawar da banna cikin al'umma ai yaki kake yi ko ba haka ba idan ka ce ba mu yadda ba da hawhawan farashi dan Allah jama'a ai hakuri a gyara yaki kake yi ba lalle bane a soka kar ka jira a soka din amma da yaki kake yi dan Allah a daina shigo da kwayoyi gurbatattu wanda ke halaka mutane yaki ne mai zaman kanshi ba tare da kai rigima da kowa ba amma bayani kai waɗanda suke da iko su hana dan Allah ma'aikatan da ke zuwa aiki a makare su kuma tashi kafin lokaci su daina domin karɓar albashi suke sun karya ka'idar dokar aiki kaga shi ma yaƙi ne a nan misali malamin da a jami'a ko a wata makaranta zai ba yaro maki ƙasa da abin da ya cancanta saboda baya ba shi kyauta ba ya ce da shi sa kai bashi sama da haka saboda uban shi na bashi abin hannu kace wannan laifi ne corruption ne ya saba ma ethics na harkar karantar shi ma yaki ne waɗanda kuke harkar daukan mutane motoci na sufuri alhaji zaka tafi Kaduna ne mota ta cika kai ake jira kuma ƙarya ne ba kowa a motar ɗan cuwa-cuwa ne ku ce wannan haramun ne a daina shi ma yaki ne waɗanda misali suke sayar da tumatir su tara 'yan ƙananan yangu-yangu rubabbu a ƙar su ɗauko luka-luka firɗa-firɗa gifɗa-gifɗa su rufe saman da shi su ce da kuma duk masu kyau ne azzalumai ne shi ma ka ce a daina yaƙi ne waɗanda suke sayar da kaza su kwashe kayan cikin su sayar da muku kaza ƙwarangwal wannan kayan cikin ba naku ba ne haramun kuke ci saboda da Allah ya tashi halittar kazan bai yi ta ba kayan ciki ba ina suke yanzu an kwashe an sake reselling an sake repackaging shi ma kamaya kamaya kuke ci duka ce wannan laifi ne abu duk yaƙi ne wanda za a ce da shi kaga kai aikin ka fenti ne eh don Allah fentin masallaci ka ce da mu bokiti 50 ne mu baka kuɗin bokatan ka je ka yi sannan bokatan sai ka kwashe ka boye bayan mun biya ka ba mu ce da kai ka ɗauki bokatan empty ladanka ba shi ma wannan haramun kake ci a bar wannan shi ma yaƙi ne ga sunan misalai da yawa haka lokacin zaɓe a zo da jami'an tsaro a hargitsa mutane a kori mutane a dangwala ma wanda ake so zalunci kuke yi tsarin da aka ce ake bi na demokrasi ba ita ma ake bi ba wani abu ne daban ke an gane ko to duk wannan a ce a bar shi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ko hatta mai sayar da tsire ina ba da misalai ne da yawa tsiran nan kwanansa wajen uku ya fara funfuna sai a zo a ɗebo mangyaɗa a watsa mai da kuli a shimfiɗa shi rana ta dake shi mutane za su ci cikinsa ya ta bindiga wannan shi ma haramun ne baya halatta ga sunan da yawa ya haɗa hatta da a baka amana ka ci
matarka ta sunna kaje kana bata lokaci a wata duniya mutum na kashe makaruwai kudi ya bar matar shi yani cin amana saboda haka duk waɗannan suna dauko suna bayyana maka mana yaki ya hada da kuma yaki gaba da makami in ta kama lokacin da aka fage musulmi farmaki dole su kare kansu amma karkashin jagoranci da shimfiɗa ta sunna ba a baragada a karantarwa musulunci ina fata kun manci sakon da kyau ko Allah ta'ala ya ce waɗanda ke yaƙi dan daga karma Allah su ci gaba da yaƙi an gane ko wanda suke sayar da duniya dan sayar lahira wa man yuqatil fi sabilillah an gane kuma ku gane bambanci tsakanin yuqatil da yaqtulu yaqtulu ya kashe yuqatil kuma yana yaƙi ku gane bambanci an gane ko wanda ke yaƙi dan daga kalmar Allah fa yuqtal ko dai a kashe shi aw yaghlib ko dai samu galaba ba shi da wallahi hasara fa sawfa nu'tihi ajran azima da sannu inji malaman mu na soro Allah ya kara musu albarka da lada sukan ce da mu da sannu za mu ba shi lada wanda yake babba Allah ka ba mu inda sauran lokaci muje ga aya ta gaba wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا الله يتشي وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله الآية يوم إسلام يكون باكو أبسوك بتوكو ياكي دان أغا أدين الله باكو أغغر ميا باين حنيو ينبقى دا أدين غصنا برجك أزمان يو إنشي يارا aba yara yanci musulunci ake yaka wannan misali ne ko ba haka ba yancin mata da sauransu hanyoyi iri-iri Allah ya ce me yasa me ku baka bakwa gwagwagwa bakwa yaki domin daga addinin Allah a irin hanyar da Allah ta'ala ya hore muku wal mustad'afina min ar-rijal wal wildan wan nisa'ul dan alhali ga raunana daga cikin mazaje da mata da yara kanana الذين وأنن يقول سكيتوا ربنا أخرجنا الله كفتت دمو من هذه القرية الظالم أهلها دقوانا نقري مككين وان انقر نقسكي الظالمين وجعل لنا من لدنك وليا الله كسنيا من لدنك دقور كوليا ونمجب ان شل مري وجعل لنا من لدنك نصيرا الله كسنيا من ميتنيو دا آجج وانا آياتنا مغانا لوكتم جهادي lokacin makka ta cika da kunci da takura an kashe sahabbai da yawa an kashe irin su zinnira an kashe mahaifiyar Ammar ibn Yasir da sauransu misali sauraka sai Allah ta'ala yake dan me kuke jan kafa ku fita ku yi gogormawa wajen kare addini ta hanyar ko hijira dan daga addini alhali ga raunana a gari suna cewa ya Allah ka ba mu mafita daga wannan yanayi wannan aya bata takaita akan sababin saukarta ba malamai sukan ce al'ibratu bi umumin lafi la bi khususi sabab idan aya ta sauko saboda wani dalili a keɓe a tsoke a makka to aiwatuwar ayar bata tsoku bata takaito ga abin da ya kawo dalilin saukan ba misalin aka ce wannan aya ta sauko ne akan munafikan madina to munafikan yau fa ta sauko a kafiran makka to kafiran yau fa ta sauko akan masu ba da sadaka a farkon musulunci masu saboda shi qur'ani littafin jiya ne littafin yau ne littafin gobe ne littafin har Allah ya gaje kasan shi saboda yana da abin da suke kira general application yana aiwatuwa a kowane irin yanayi da zaka samu ina fata an gane ko saboda suke cewa yani alhali ga raunana da suke cewa ya Allah ka fidda mu daga wannan alƙarya wanda mutanen cikin ta azzalumai ne Allah ka sanya mana daga wurinka majibincin lamari haka kuma ka sanya daga wurinka ya ubangiji mai taimako akwai lokaci na'am tsara minti to ci gaba alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah
والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا الذين آمنوا وأنن سكي إيماني يقاتلون سنا ياكي سنا غغرميا في سبيل الله wajen daga addinin Allah da kudinsu da lokacinsu da ransu da jininsu da duk abin da Allah ya ba su na ofisoshinsu lokacin da shedan ya turo tawagarsa sai su tada ko madar tawagar imani sai ka iske tawagar imani ta yi ragaraga da tawagar kafirci da munafikai da shedanu bal naqdhif bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiqun wa lakum al waylu mimma tasifun wadanda suka yi imani suna gwagwagwa domin daga addinin Allah 76 na'am an gane ko amma wallazina kafaru kuji su wanda suke kafirai su kuma yuqatiluna fi sabilit taghut wannan qur'ani ya tsara mana tsari ne Allah da ya ce الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله يقوكري كزما علي ما سوكر ما تدقى دين الله والذين كفروا سو كافري يقاتلون ياكي في سبيل الطاغوت دوكو كنسو سكي بي دسون زوجة دبين شيطان أكل مسلمي كجيورين دمين الله بيساكبا شو أي كافري سكي سيأكا ويقري دا إلمن دا ويككي دا شي ككوما ككي بنسو za ku tashi kiyama tare domin Allah ya riga ya raba alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan kuduba wadanda suka yi imani suna gogormaya hanyar Allah ne kana ciki kina ciki suna ciki muna ciki nemo makanka tikitin aljanna tun yanzu amma kafirai kafirai Allah ya ce kuma dama ya ce wattaqun natul kafir ku ji tsoron wutar da dan kafirai aka tanade ta to sai ce kafirai suna yaki fi sabilit taghuti to kai me kake kawurin me kake kawurin to sai Allah ta'ala ya ce me ku taru faqatilu awliya ash-shaytan ku yaki masoya shedan wannan shine umarnin qur'ani saboda mai inna kaida shaytani kana da'ifa makircin shedan wallahi mai rauni ne tsin shedan in kace Allahu akbar ya rushe Allah kuwa in maka waswasi sai ka tuna azabar wuta wallahi sai abun ya baje Allah ka ba mu irin wannan zuciya amin in ya zuga mutun kan cin haram kace a'a to ai cikin halal ina da abin da ya wadatar da ni koda ba yawa ka gama da shi in ya zuga mutun zuwa ga misali a'udhu billah aikata fasadi neman mace kaza kaza suka ce a'udhu billah ne nake da aure da kaza kaza me zai kai ni wannan shi sa Allah ya ce me inna kaida shaytani kana da'ifa makircin shedan a har kullun wallahi mai rauni ne idan ya gamu da masu karfi a imani ba shi ne matsalar amma kawai ka bi gayyar sodi to yanzu in ban yi kaza ba ai za ce kai na bai waye ba ai irin wannan zamani zamanin da akai kaza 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 kullun kina a ganin masallaci in tsofar da kaina akwai wanda shedan ke musu irin wannan waswasi din to shikenan baka je masallacin ba je ka inda ba za ka tsofe ba akwai shi yasa barku ji wata magana magana ta ƙarshe kenan wani mutum ya ce da ɗaya daga cikin malaman farko Ibn Adham yace da shiga fata malam ni sabo ba zan iya bari ba sai ce kai yace na zo ne kuma ka gaya me ya zan yi yace to abinda za ka yi tunda ba za ka bar sabo ga abu biyar idan ka iya yin su ka ci gaba da sabon ka karka damu da kowa yace waɗanne ne yace abu na farko wato ka daina cin arzikin Allah ba kai ba amfani da shukan da Allah ya tsar ba kai ba cin totun da shi yayi kaga baka ci kayan shi ballantana kai rigima da shi sai ce a'a
to malam ai ba zai yi ba yace a to kai ka sano kai ka sano tambaya ta kai na baka amsa yace malam ba zai ce ba zai to shikenan na biyu ka daina taka kasar Allah kada ya kama ka da kasabe shi a kasar da shi yace to ubangiji yace ga mata malam ina zan taka yace oho tambaya ta kai ka daina taka kasar shi to malam na gane ba zai yi ba na uku yace to na uku ka fita ka bar wannan duniyar ka je duniyar take ba ta Allah bace kai abin da kaga dama yace to ina zani yace to shikenan na uku na hudu ko yace to tunda haka ne na farko ba za ka yi ba zai yi ba to na hudu ka ce da mutuwa a kul kika zo kika dauke ni kace mata ahir hawainiyarki take yayi rama ta yake mutuwa sai ce wallahi malam ka koro abinda ba zai yi ba yace to in ka gane haka ashe ka gane wautarka na biyar in ka dage sai ka yi sabon har ka mutu to ranar lahira idan Allah ya turo zabaniyawa ka zage damtse ka kutufe su ku kokawa da su in ka isa kaga ba aya ya bashi ba hankali ne daga nan aka ce mutumin ya yi istighfari ya gane wautar shi amma ka ba za ka ce ba za ka daina sabo ba wai ba za ka daina ba to in ba za ka daina ba ga abu guda biyar je ka yi su sai ka zauna salin har da alin da ubangiji in zai yi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته